Sarki ya kusa sai kai kura ne. An buɗe hanya kuma. Sauri. Ka san me zai faru? Ku fita tsakiyar nan a hankali, ku nutsu, ku tsaya in suka wuce wannan sai ku fita daga tsakiya, ku koma gefe. Kai ba ka gan shi ba shi. Sarki Rakuma. Takalminka. Suna da flop ɗin. Wani ne abu ne? Ka duba fa.